Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tashar Arewa Tech Academy. A yau na zo muku da bidiyon yadda ake gudanar da DEX trading na shitcoins a cikin MEXC exchange, tunda an kawo sabon tsari wanda mutane da yawa ba su sani ba. Kafin mu fara wannan bidiyon, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel, so ka danna subscribe kana ka danna kararrawa ka zaɓi all, domin ta haka ne kadai idan muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za ta sanar da kai. Mun gode. Sa'annan ina gabatar muku da ajujuwanmu na online wanda muke koyar da yadda ake gudanar da kasuwancin cryptocurrency a ilmance. Muna koyarwa ne daga tushe, wanda duk yake bukata to ya duba wannan flyer ko wannan hoton, zai ga dukkanin bayanai da ya kamata a ciki. Ba tare da tsawaitawa ba, za mu tafi kai tsaye cikin wannan bidiyon. So kamar yadda kuke gani, wannan ita ce MEXC exchange, wato kasuwar MEXC, ɗaya daga cikin kasuwannin crypto, ko in ce kasuwanni da ake hada-hadan kudaden crypto a ciki. So kwanaki na yi magana cewa MEXC exchange ta zo da tsarin DEX, inda za ka iya gudanar da trading na shitcoins a DEX kamar dai yadda ake yi a cikin sauran DEXs. So abu na farko da za ka fara lura da shi bayan ka bude MEXC exchange naka, so kana home, da farko za ka zo nan sama, za ku ga akwai exchange, sannan akwai DEX. Ga gurin da aka saka DEX plus din nan, so sai ka taba gurin, kana danna nan gurin DEX plus din nan. Idan baka taba danna wajen ba, tunda aka kawo wannan tsari din, so zai kawo maka sign up, kawai sai ka danna. Kana danna sign up din zai bude maka, shikenan ba bukatan sai ka saka password ko ka saka na ko a baka passphrase, domin ana amfani ne da wato asalin bayananka da ka bude wannan centralized exchange din, wannan exchange din. So a haɗe yake, don haka kana dannawa, idan baka taɓa budewa ba zai kawo maka gurin da zaka danna sign up, kawai sai ka danna, shikenan. So idan muka lura za mu ga abubuwa kamar haka a nan gurin, sannan ga tokens din da aka kirkira, sa'annan ga blockchain din da aka dora wa'annan tokens din akai, su ne wato Solana blockchain. Ga nan gurin da za mu danna, za mu ga iya Solana ne kawai blockchain din da wato ake abun nan nashi a nan gurin. Wato duk wani tokens da ka gani a wannan DEX din na MEXC exchange din, so gaba daya tokens ne da aka dora su akan Solana blockchain kenan. Da haka idan muka zo nan gurin, za ka iya danna trending tokens din nan. A nan gurin za ka iya ganin tokens din da suke trending. Da za mu danna, gashi nan, za mu jira, kun ga cewa ga su nan, su ne waɗanda suke trending, ga su nan plus 650, plus 2142, plus 359 da sauransu, ga su nan gurin. Waɗannan su ne tokens din da suke trending, wato a cikin wannan menene, a cikin wannan centralized, a cikin wannan DEX din da ke cikin MEXC. So idan muka duba, za mu ga cewa ga nan gurin cikin 24 hours su ne tokens din da suke trending. Sannan idan muka zo, akwai pump fund a nan gurin, wato ɗaya daga cikin menene, ɗaya daga cikin kasuwanni ne da ake DEX a ciki. Dama akwai pump fund, akwai su Raydium da sauransu, waɗanda suke karkashin Solana blockchain kenan. So a nan gurin za mu ga cewa wasu tokens ne waɗanda daga kirkirar su, idan muka lura ga seconds anan yana irgawa. Yanzu nan aka kirkiri wannan token din, second 10 ne ga nan yana irge yanzu haka. So wannan ke nuna maka cewa tokens din da aka kirkire shi, ana dora shi yanzu zaka iya samun shi. Idan ka ga dama ka shiga, ka zaɓa dai wanda kake so ka zo ka shiga, ko ka yi bincike akan wanda kake so ka shiga. So ga nan gurin mataki ne. Mun san cewa duk wani ko token din da aka shi a DEX, wato daga cikin din da ake kirkira, mun san cewa yana da matakai. Kowane coin yana da matakai, wanda sai ya tsallake wannan matakin ne yake iya shiga su Raydium da sauran kasuwanni, har market cap nashi ya faɗaɗa ko ya girma sosai. Don haka abin da za ka yi a nan gwajin, za ka duba ne, ka je ka yi bincike ka gani. Ga nan gurin, gashi nan muna gani wannan second sha ne, gashi nan shi ma, gashi nan gurin. Duka waɗannan tokens ne da aka kirkire su yanzu nan, da sekanni ne, bai ma kai min. Idan muka duba, za mu ga cewa ga su nan gurin duka seconds ne. Yanzu nan
sai wayannan da suka kai minti 1 minti second 40 daga nan minti 1 wayannan ma minti 1 gashi nan shi ma 1 minute da kirkiran shi gashi nan kuma yana kan irgensa yana kan tafiya. So wayannan su ne DEX da ke cikin menene suke karkashin Solana blockchain wayanda ake gudanar da trading nasu a DEX. Sannan idan muka lura a nan gurin za mu ga cewa newly created tokens din da aka kirkire su sabbi a kansu muke. Idan muka zo nan gwajin za mu iya danna graduating din nan da suke tsallake matakin wato wancan matakin da na faɗa, domin idan muka zo bari mu dawo nan wajen newly created din nan. So kafin wannan token tsallake wannan matakin dole percentage nashi anan sai ya gama irge 100, wato sai ya kai mataki na wani market cap din da ake bukata kafin ya iya ketarewa, in ba haka ba token din mutuwa zai yi. Da haka idan ya zo ya cika nan gurin shikenan zai tsallake. Idan muka duba za mu ga cewa ga token din da suke gab da wucewa, muka danna graduating din nan zai kawo mana wa'annan su ne token din da suke dab wato ko gab da menene da ƙetare wannan matakin na yin nasara kenan. Da haka gashi nan gurin mun ga 94%, 94.34 nan 94.43% ga 93.20%. Gashi nan dai wa'annan su ne token din da suke kokarin tsallake ko kuma mu ce suke kokarin wuce wannan matakin. Idan muka duba nan wurin graduated din za mu ga cewa token ne da suka riga da suka tsallake wannan matakin. To wa'annan gaba ɗaya sun tsallake wannan matakin, an yi nasara kenan. Wa'annan tokens din nan sun samu nasarar tsallake wannan matakin da idan ba su wuce ba za su iya mutuwa. Don haka sun riga sun tsallake, yanzu anan babu wani tsoro ko fargaba a cikinsu. Wannan shine a takaice game da wato DEX din da ke cikin Solana blockchain. Misali mu kaddara cewa kana so ka sayi wannan coin ne ko token din. Idan ka zo nan gurin zaka iya copy na contract address nasu gashi nan, sannan idan kana son shiga site nasu gashi nan gurin, nan kuma X ne Twitter nasu zaka iya duba handle nasu. So shi yasa yana dauke da bayanai kamar yadda kuke gani gashi nan. Zaka yi copy na contract address, zaka duba site din kaga sauran bayanai, sannan zaka iya taba wannan X din nan ya kai ka cikin Twitter handle nasu. Idan misali kana so ka sayi wannan coin din ko wannan token din, idan muka danna nan gwajin a jikin wannan token din muna dannawa, so mun gani gashi nan an ce mana trade. So gashi nan ga kuma sauran bayanai. Da za mu danna nan gurin information din nan, za mu taba information din nan, so zai kawo mana bayanin wannan coin din. Duk wani bayani na wannan coin din gashi, wannan token din gashi nan gurin muna gani. So nan gurin official website nasu ne, nan X Twitter nasu ne, zamu ga Twitter handle nasu ne idan muka bi. Nan kuma Explorer ne, blockchain Explorer. Dan haka zaka yi copying na contract address na wannan token din. Mu ga cewa ga market cap na wannan coin din ya kai 800 da wani abu ko 900, yana kokarin shiga 1 mil kenan. Gashi nan ga TMV na wannan token din, ga 24 hours volume na shiga, kuma liquidity na wannan token din, ga adadin holders na shiga, kuma ga kuma total supply na wannan token din. So ga dai bayanansa gaba daya completely a nan gurin. Don haka dukkanin wayannan sune bayanan wannan token din. Idan ka zo nan security check din nan kana iya danna shi ka duba wasu bayanai ga su nan gurin, kun gan su nan gurin. So duk wani abun da dai kake son dubawa zaka iya zuwa nan ka duba. Idan zaka siya ne sai ka dawo nan gurin market din nan, ka danna wajen market. Kana zuwa wajen market din nan sai ka danna trade din nan. Idan muka danna trade gashi nan, so kun gani an kawo mu nan gurin inda za mu sayi wannan coin din. So misali sai na saka wannan dina, so ga nan gurin sai mu danna buy. Idan muka zo mu ce muna da Solana, kaga cewa an ce min insufficient balance, ba ni da Solana. To dama can ya zama na cewa ina da Solana a cikin wallet dina na centralized exchange. Idan akwai shi sai in danna transfer din nan.
ina zuwa na danna transfer din nan domin na tura wannan Solana dina daga Mexi, wato daga Mexi Centralized Exchange ina zuwa Mexi Dex dina da kenan tunda a haɗe yake. Saboda haka ina zuwa nan gurin kawai shikenan gayi nan minimum ga deposit address din a nan gurin. Idan misali dama akwai shi a can, da yake babu ko guda ɗaya ne a can, so idan da akwai, da kawai sai na rubuta minimum din a nan gurin. Ina rubuta minimum nan wajen confirm din nan zai bayyana, sai na danna confirm, zai kai ni shikenan sai ya wuce kawai na yi transfer na shi zuwa Dex wallet dina. Shikenan sai na yi trading dina, na saye shi na kuma jira. Haka zalika idan na zo siyar da shi zan zo na danna nan gurin. Sannan mu lura akwai nan gurin wajen quick din nan. So gayi nan quick, market da kuma limit. So mu sani Dex mafiya yawa a Dex ba ma bukatan irin ko in ce ba ma samun daman irin wannan a Dex. Ko ka saye shi a farashin kasuwa ko kuma limit, mun san yadda ake amfani da limit wajen saita farashin da kake so wajen siya da kuma sayarwa, wanda a Dex mafiya yawa babu wannan gaskiya. So amma Mexi ta zo da wannan tsarin, zaka samu akwai shi. So idan ka zo nan wajen quick din nan, wato ka saye shi don kada ka fuskanci matsala wajen yin latti da sauransu ne. Wannan kenan ga slippage na wannan amfanin wannan abun nan din 20%, 30%, 60%, 80%, 100%. So wannan shine yadda ake wannan nashi. Zaka iya danna kowanne da kake bukata. Kana danna amount din shikenan zaka zo ka danna wannan sell din. Shikenan kai selling idan selling zaka yi. Idan kuma buying ne, zaka zo kai buying da adadin kuɗin da kake bukata a nan gurin. Idan na 0.01 sol ne, idan na 0.1 sol ne, idan na 0.5 sol ne, idan na 0.05 sol ne, idan na 0.2 sol ne, kawai ka zaɓa na adadin kuɗin da kake da shi a cikin wallet naka. Kawai ka danna buy din nan. Kana danna buy za a siyo maka wannan coin din. Haka zalika idan zaka siyar ma, ka zo ka danna nan gurin, ka taba amount din na abun da kake son ka siyar, 20% ne, 60% ne, 100% ne, 30% ne ko 80%. Kana tabawa kawai ka taba sell din nan, shikenan za a siyar maka. Ka zo ka tarar da wato wannan ka zo ka tarar da kuɗaɗenka suna zaune. Wannan su ne a takaice, ko in ce shine a takaice yadda ake amfani da Dex da ke cikin Mexi Exchange. Idan akwai wasu bayanai da ya kamata na faɗe su, to sai a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.